wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Kapta. Kin ga ina megastar? Ko ka sha maganin bacci in yalla bai saka a gaba ba kai ba bacci. Rat, megastar nake son gani. Kamar ya kenan? Megastar nake nema. Kai dan kwakul, kana yin ƙarya hancinka zai tsaye. Ina megastar yake? To, ban san da ba nan yake ba. Kenan ka san inda yake? Sabanin haka ne za a iya cewa ko ba za a iya cewa mai yiwa ba yana kore batun cewa ba yana sanar akan inda bai kamata a ce baya nan ba. Inda yana wajen ba nan ne inda baya nan ba. Bringing up the heat now. Ga megastar din nan ma yanzu. Kina wani cewa wai ba zai zo ba to yanzu gashi nan yanzu. Megastar dama akwai maganganu da yawa da nake so zamu yi. Kamar ya kenan? Suna jira na barin je sai an jima. Ko ku dama haka wannan hamagon yake kuke cewa shine babban jarumin ku? To in dai haka ne ba abin da megastar ya iya. Muka sai daukar da rayukan mu dan aikin shi to shi zai kira ba. Na faɗa ba abin da megastar ya iya. Ga wanda ba su danna subscribe ba, kar su manta. Su danna subscribe a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Abbasi Sale Algaita Dub Studio Comedy Interview. Sannan kuma masu kallon bidiyo na, ba zan gane kuna kallon bidiyo na ba sai kun min sharhi. Ma'ana sai kun min comment a ƙasan bidiyo na. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.